riga ya faru to a tashi kuma a faɗa maka ce to me amfanin gaskiyar lokacin shine fa halin da muke ciki ne yanzu ku ɗauki matsalar tsaron nan da ake ta fama da ita yau ɗin nan wani daga cikin ƴan uwa da ke yankin jihar Zamfara ya turo min da murya halin da ake ciki a wasu yankuna guda 6 wanda suke da alaka da maradu. Bari ku ji. Ina wani sallama ta addinin musulunci musamman tun daga babban malaminmu malam Sheikh Malam Asad Sunna da sauran yan uwa da suke da tunani irin nasu na alkhairi akan abin da ya shafi ganin an kawo ƙarshen matsaloli na tsaro na wannan ƙasa tamu. A madadin ni matsayina na ɗalibi na wurin malam da sauran kuma ɗan uwa da kowa na duniya ina sanarwa da cewa halin da muke ciki abin da ya shafi yankinmu na Zamfara more especially Maradun local government. Hakika muna cikin jarabawoyi sosai waɗanda yanzu haka wannan garin namu dare da rana duk ɗaya ne a wajen barazana da samun matsala sakamakon rashin jituwa da ya ƙara kamari tsakanin waɗannan 'yan asakai da waɗannan 'yan bandits ɗin. Hakika rashin zaman lafiya ya ƙara dawa sabo saboda waɗansu ba su yarda da wannan sasancin ba da ake nema a yi tsakanin waɗannan bayan Allah da su waɗanda suke 'yan asakai. Wannan abun ya sa su ma sun fusata 'yan bandits ɗin. Duk wani wanda yake mutumin da ya fito yanki mutum daga garin Maradun Local Government garin Faru na aka haife ni da iyayena da kowa suna ciki yanzu haka da sarakai da kowa. Sannan akwai garin Jambako shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Goron na Maye shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Kayan Maradun shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Boko. Duka waɗannan garuruwan titi ɗaya ne, hanya ɗaya ne gare mu a tsakaninmu da zuwa Talatin Mafara an fito wacce hanyar ta daga Kaura na Moda. To sai kuma garin Tsibiri. To duka waɗannan garin da Damaga duk ƙarƙashin Maradun na gamin ne. Hakika wannan abun ya yi kamari tsakanin 'yan asakai da duk inda suka ga wani balatani za su kashe shi. Wannan haka abun yake ya faru. Kasuwan garin ma sun daina zuwa kasuwar Faru tana ci ranar wato Laraba. Idan aka ci kasuwar Talatin Mafara ranar Talata. Ranar Laraba shine kasuwan garin Faru garin mu yanzu ne da ake magana. Sannan kasuwan ranar Alhamis a je Shinkafi. Wayannan kasuwannin nasu suna tafiya collectively ake cewa wannan kasuwannin. To amma gashi abin da yake faruwa yanzu ni kaina yanzu da nake wannan magana an kashe yan kwana kuma yanzu yau ma da ke sarar kwana daga ciki. To abin da muke fata ne su malam kamar yadda aka samu wannan zaman lafiya a Kaduna ta sandiya su. Da kun ji shi kansa an kashe wasu daga cikin ƴan uwansu ya faɗi wasu ƙauyuka guda 6 yanzu wasu guraren da ake samun sauƙi kamar jihar Kaduna can abubuwa sun ƙara yanzu haka akwai matarsa ɗaya daga ciki mahaifiyarta tana hannun ƴan bindiga wayannan ƙauyukan kusan guda 6 da ya lissafa su sun makansu matsayi in dai sun gaba falatanin ya gitta sai sun kashe shi su kuma ƴan bindigan sun makansu matsayi in dai mutum daga ɗaya daga cikin ƙauyukan nan guda 6 yake in sun kama shi sun kashe shi dan Allah wannan abin ina za a ji shi an faɗa muku an ce wannan ba ita bace hanyar solution ɗin matsalar nan wasu sun ce a'a a ci gaba da bala'i haka saboda kai baka je inda bala'in yake ba ka gan shi da ido to yanzu wannan an kashe ƴan uwansa yanzu haka maman matar shi tana hannu ya ce ran da suka ɗauke ta kuma laifin kawai shine ta fito daga waɗannan ƙauyukan kuma mace ce yanzu an tafi da ita da wani yaro ita ba waya yaron ba waya kuma gashi ba yarinya ba ballantana a ce tana da ƙarfin haddan da za ta yi haddace wayan wani in an ji daga can su kira babu ɗazu-ɗazun nan nake jin wasu rahotanni a wasu kafofin yaɗa labarai an ji an ɗauko hoton wata mata an haɗa da wata tsohuwa an ce wai Ado Aleri ne wai matarsa ta je aikin hajji da mamarsa wai an yi ram da su a can ina a san Saudiya
wannan bidiyon ƙarya ne ba gaskiya bane duk ko wanda kaga ya buga wannan a kowane gidan jarida ƙarya ne ka ji ta daga bakina Adamu Alairu bai da wata mata da ta tafi aikin hajji bai da wata uwa da ta tafi aikin hajji to amma in ba sa'a ba yanzu tsautsayi ne zai gitta a ga wata bafulatana tunda ai in TikTok ne suka fara ɗauko hoton wata bafulatana suka hada da shi da ita sai aka ce ga matarwa gashi sai aka hada haka aka je aka ɗauko to yanzu in ba sa'a ba haka za a ji ita waccan da aka ɗauki hotonta aka yaɗa wa duniya aka ɓata mata suna matar wane bata san shi ba ta da alaƙa da shi shi ma bai da alaƙa da ita ina suka haɗu kawai a jinsi shi ba fulatani ne ita ma ba fulatana ce sannan muƙaddara da gaske ne mamarsa ce ko matarsa ce tsakaninmu da Allah a musulunci da dokar ƙasa dole ne abin da shi yake yi na laifi ya zamanto su suna da alaƙa da laifin to amma me yasa mutane suka yadda cewa in haka ne a yanzu ya halatta wai saboda ita ta haifi munan cikin gari da muke rawa iyaye nawa ne suka haifi yan daba ba za su kirgu ba to in ko haka za a yi hukunci to duk inda wani dan daba yake to ya kamata a kamo matar shi da baban shi da yan uwan shi a yi musu hukuncin da ake ganin za a yi mawa rigimar fa da muke Qur'ani ne yace fa wala taziru waziratun wusra ukra ba haushi yake shi kakan haifi mutum amma baka haifi me ba halinsa ba a dokar ƙasa da aka yi sabuwa da dokar Allah ba a yadda a hukunta wani da laifin wani wannan fa shine rashin adalcin da muke magana ana yi a ƙasar nan to ba al'ummar da aka yi da'a musu wannan hukuncin cewa in dai an samu wani yana da laifi a cikin su a hukunta har wanda bai laifi ba sai al'ummar fulani su kada aka yi wannan rashin insafi yanzu kwanan nan ga wannan rahoton yaro ne a nan jihar Kano mahaddacin Qur'ani masu kwacen waya suka zo suka kashe shi kuma malamin addini yanzu ya kuke tsammani da 'yan bindiga ne suka kama shi a daji aka ce sun kama mahaddacin Qur'ani ai na Katsina nan da suka kama shi ba su kashe shi ba cikin Ramadan haka ne amma ai kaga yadda duniya ta yi me ta yada to yanzu ga wannan rahoton a cikin garin Kano masu kwacen waya ka gan shi wato Jabir Abdullahi Lawal a jihar Kano a daren jiya Asabar wayewar garin wannan rana ta ranar Lahadi rahotanni sun tabbatar da cewar matashin mai suna Jabir ya gamu da ajalin nasa ne akan hanyar gidan sarki a cikin adaidaita sahu inda yake kan hanya daidai lokacin da aka yi zargin masu kilisa sun haddasa cunkoso a nan ne kuma masu kwacen wayar suka yi amfani da damar su tare da illata shi a kokarin kwatar wayar hannunsa inda a nan ne kuma bai faruwa ta faru da yanzu haka yan uwansa suka tabbatar da rasuwarsa alaramma Jabir Lawan Abdullahi masanin Alqur'ani ne kamar yadda yan uwa da abokan arziki suka yi masa shaida mai matukar kwazo da kokari kuma malamin islamiyya sannan goga ne a fannin boko domin ya kware masanin kwamfuta ne matuka gaya da yake daukar first class kamar yadda abokansa suka tabbatar da hakan a bangaren boko inda zuwa wayewar wannan safiyar ta ranar Lahadi 18 ga watan 5 na shekarar 2025 tuna aka gudanar da jana'izarsa a unguwar Rijiyar Zaki da ke a jihar Kano sunana Fahad Kabir mai tata kun ji mahaddacin Qur'ani shekaran jiya a bangaren kwamfuta da post class yake fita don aka yi jaraba amma saboda waya wasu sun kashe shi a cikin keke napep a garin Kano lala idan wa'annan suna da ƴan uwa iyaye idan da za a kama su dan Allah laifin su ya shafa ko ya shafi dangin su to in haka ne abinda fa muke so a fahimta dabbaka kenan wanda aka kama mai laifi shine wa in ko aka ce wannan ita ce formular to yanzu da za a kama waɗanda suka je suka kashe wannan mahaddacin Qur'ani malamin islamiyya gogagge a gidan boko wanda yake karanta computer science yake fita da post class suka mai wannan kisan kuma a cikin garin Kano yanzu ku kaddara da bandin ne suka kashe
wataƙila in ba dan da nake faɗa ba yanzu wani bai ma san an yi ba. Kada wani ya fahimci cewa a'a tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, ba yadda za a yi wani ya laifi mu zo mu kare shi, dan duk wanda ya banna ka kare shi a duniya baka isa ka kare shi a gaban Allah ba. Amma banna kowaye sunantawa yanzu da wannan dan a cikin gari suka yi ta, dan ba Fulani suka yi ta ba sai ta halatta ce wannan bannar daidai ne ko ita ma banna ce? To adalci muke so a yi. Yanzu wanda suka yi wannan bannar da za a kama su, duk hankali mai kyau da tunani ya san wanda suka yi bannar su ta shafa, ba ta shafi iyayensu ba da danginsu da wanda ke da alaka da su. To wannan shine insafin da muke so a yi. Mabannaci ko a daji yake in yi banna shi bannar ta ne, amma a ce a hukunta shi, sannan a hukunta duk wani jinsi irin nashi saboda wani ya yi banna. Tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, wannan abin akwai adalci a ciki? To wannan shine abin nan kai magana wani sai ce ai kana goyon bayan ta'addanci saboda kawai to ta ina za a zauna lafiya da irin wannan son zuciyar da wannan rashin tsoron Allah da wannan rashin adalcin. Allah ce mana was samaa rafa'aha wa wada al-mizan, zai ce mana Allah ta tsagau, kada mu kuskura mu wuce gona a cikin ma'aunin da Allah ya aji. Yanzu wannan bangaren ina ba magana yin adalci, a ajiye kowane abu inda ya kamata a yi a ajiye shi. Ita ce rigimar da muka yi ta yi da mutane, kuma ita ake ta yi hanyu. To yanzu gashi kana ganin matsaloli, shine abin da malam yake cewa wattabarri min ash-shirk walakin ba'da fawatil an. Bayan lokaci ya riga ya kure, sai zuwa ana tunanin to ya za a yi asumma idza ma waqa amantum bi, Allah ya ce yanda za ku yi imani al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun, yanzu bayan da ku kuke cewa an isa a kawo azabar. Falamma ra'u ba'sana, lokacin da suka ga bala'in mu inji Allah, azaban mu, qalu amanna billahi wahdahu, sai mun imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma Allah wa mun kafarta da abin da muke shirka da shi. Wa mislu hadha al-iman, kwatankwacin wannan imanin la yantafi'u bihi sahibu, ma'abutinsa ba zai amfana da shi ba. Wala yughni anhum min azabillahi min shay, kuma ba zai amfanar da shi da wani abu na azabar Allah ba. Li'annahu iman daruratan wa mu'ayana, domin imani ne na dole, kaga abin da baka da yadda zaka dole sai ka gazgata. La iman ikhtiyarin wa taslimin, ba imani bane na zabi da miƙa wuya. Wa huwa alladhi yakunu bil ghaibi, shine imanin da yake kasancewa a boye, la bil muayanati wal mushahada, ba wai gani baka halatta abu. Wannan yazo cikin Taysiru Karimur Rahman na al-Imam As-Sa'idi mujalladi na 6 shafi na 556. To shine sai malin yake cewa li hada qala ta'ala fi kitabil aya, saboda ka Allah ya faɗa a ƙarshen ayati falam yakun yanfa'uhum imanin su bai musu amfani ba lamma ra'u ba'asana, yayin da suka ga bala'in mu mun turo shi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yace sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi, wannan sunna ce da Allah ya gudanar da ita a cikin bayin su, wa khasira hunalikal kafirun, a can ne kafirai suka tabi. Wa qad tawa'ada Allahu al-mujrimina, Allah ya yi masu kunnan kashi tacewa bil azabil alimi, da azaba mai radi fi dunya, a duniya, qabla al-akhirati, gabanin lahira. Wa anna lahum haddan wafiran minhu, kuma suna da rabo cikakke daga wannan. Kama qala kama kana liman qablahum, kamar yadda ya kasance ga wanda ke gaban su. Allah ya ce fa inna lil ladina zalamu dhanuban, wa'anda suke azzalimai ne suna da sakamako na laifuffuka misla dhanubi ashabihim fala yasta'jilu. Ai ba sai kun yi gaggawa, ai huwa nazilun bihim la mahala, zai sauka gare ku ba makawa, fi waqtihil ma'lum, a cikin lokacin sa sananne, fala yasta'jiluhu, ba sai sun yi gaggawa ba. Ibn Atiyya a cikin al-Muharrar al-Wajiz mujalladi na 14 shafi na 44, sai malin yace wa qala ta'ala, Allah yace wasta'jilunaka bis-sayyi'ati, suna gaggawan cewa a kawo bala'i qabla al-hasana, gabanin kyakkyawan abu. Wa qad khalat min qablihim al-mathla, alhalin uquba ta riga ta gabata, ay al-uqubatu allati hallat bil umam as-sabiqa,
uqubobin da suka sauka ga al'ummomin da suka gabata. Wa qala ta'ala ba'da dhikri azab yawmil qiyamah, Allah ya faɗa bayan ambatan azaban alqiyama yace wa inna lil ladina zalamu azaban duna zalika, lalle wa'inda suke azzalume ne suna da azaba ƙasa da wannan, ma'ana azaba ta duniya kafin aje lahira, walakin aktharuhum la ya'lamun. Wa awdahu min zalika wa asrahu qawluhu ta'ala, fadin Allah da yace lahum adabun fil hayatid dunya, kaga suna da azaba ta lahira. Mawami wal azabul akhirati mi ashad, azabul lahira kuma ta fi shiga matsala da bala'i. Walaysa bid darurati an yakuna hadha al azab zahiran mahsusa, kuma idan Allah na maganan azaba bai zama dole ba wai sai abu ne da idan ka zai gani. Min khasbin, a ce can an samu girgizar ƙasa, wa tadmirin, ko a hallaka wani abu wa nahwi dalika, a'a fa innal azaba an-nafsi al-ma'nawi, Allah ya maka azaba tare wacce ido bai gani, alladhi yulazimu al-haya, wanda ke lizamtar rayayyu, kad yakunu ashadda fatkan wa ilaman min al-azab al-hissi, wallahi wani lokaci yakan fa azaba mai radadi wanda idanun mutane ke gani. Allah ya kawo wani bala'i ya sa a cikin ranka da damuwa, sai wannan bala'in ya fi har gara wanda aka turo bala'i ya gama da shi lokaci ɗaya. Yanzu ku duba ku gani irin su wannan ƙasar da in an tattara kuɗin mutane ake yin can. Me sunan ƙasar nan tuna min ita? Ba Dubai ba, ba Qatar ba, wannan ƙasar ta Turai, Switzerland. Yanzu fa santoci aka buɗe ba, saboda an fahimci yawan mutuwa, kashe kai yayi yawa, suicide. Kun dai san ba titina suka rasa ba abinci bane matsala, ba gidan zama bane matsala, ba kaza ba kaza. Duk wanda ya kwashi kuɗi daga nan sai ita, amma yanzu santoci aka buɗe, duk wanda ke so ya mutu, to da ka je ka mutu ba san me ya faru ba, to ka zo sai an tsara maka, an faɗa maka ga abubuwan da za ka yi ka mutu. Wallahi ka ga mutum ya ɗauko matarsa da abokinsa da kuliyarsa kuma karensa, ana faɗa masa irin gubar da zai sha da ƙarfin da take da shi da abin da zai biyu ba in ya sha, ga matarsa a gefe tana lallashinsa tana ce mai kakka damu, in ka tafi wannan kuliyar taka zan kula maka da ita, wannan karen naka zan, wannan motar taka zan kula maka. Kuma haka fa zai yadda, ga matar haka zai yadda, kawai shi dai gane sha wani abu gaba ka duniya ta yi sai. Yanzu fa wannan fa shine bala'in da ke faruwa a ƙasashen Turai ba. Ba shi yasa wani in ya ci ya sha ya rasa abin da zai kwantar mai da hankali ba, kawai sai ga a yanzu abin da ya kamata shine bari ya fito yawo tsirara da sunan yanci. Ko kaga wani ya gama rayuwar cikin gari kawai ya ga kai shi fa yanzu daji ma ya kamata ya koma, duk rayuwar mutane ba ta mai ba, rayuwar dabbobi can ta mai. Ana yin wannan ko ba yi? Wannan shine azabun nafsi. To shine malam yake cewa fil galibi yantahi fi waqtin qasirin, wanda yake karewa a lokaci kadan. Walihada qad yasta'jilu ba'd al-mujrimina hatfahu, wani lokaci sashin mujrimai mutum yakan gaggauto da wato mutuwarsa fa yaqtulu nafsahu, sai ya kashe kansa, li yariha dan ya huta min al-adhab an-nafsi al-alim, saboda azaba mai radadi na rai, wa min hayatil bu'si wash-shaqa'i, ya huta da rayuwa ta takura da tsanani, bi khilafil mu'minin as-sadiqina, sabanin mu'mine masu gaskiya. Fa innahum sumina wa in uzzibu fid dunya wa uzu fi abdani, ko an azabtar da su a duniya an cutar da su a jikinsu, fa inna halawatal imani, jin daɗin imani, wato walazzatahu, kaga wato gardin imani da kuma zaƙin imanin, la tufariqu qulubahum, ba ta rabuwa da me, da zuciyarsu. Shi yasa duk abin da zai bayu ka rasa imaninka, to baka san wannan abin ita ce hasara mafi girma ba a rayuwa. Imanin ne ai yasa mutanen Fir'auna da suka tsaya a gaban shi suka iya faɗa mai abin da suka gada. Ba cewa ya qala amantum lahu qabla an azana lakum ba,
innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi juzu'in nakli wa la ta'lamunna man yana magana wallahi da ku sani ayyuna ashaddu azaban wa abqa tsakanin mu da Allah da kuka ce akwai waye yafi azaba kaga imanin ne sananta ke suka ce masa qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqad ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya kai duk abin da zaka yi kana hukunci akan ma'anar duniya ne inna amanna bi rabbina ba imanin bane ne su suka maimaita ta mun imani da ubangijinmu li yaghfira lana khatayana wa ma akrahtana min as-sihr wallahu khairun wa abqa sannan suka kalli idan fir'auna suka ce masa innahu man ya'ti rabbahu mujriman duk wanda yazo wa Allah mujrimi mai kunnan kashi irin ka fa inna lahu jahannama la yamutu fiha amma wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula darajatul ula shine me jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar wa dhalika jazaa'u man tazakka haka suka faɗa mai wannan shine sakamakon wanda ya tsarkaka to shine malam yake cewa wa lisanu hali ahadihim lisanan halin ɗaya daga cikin su yaqulu yana cewa in kana ahlul jannati fil jannati fi misli hadha al-hal idan yan aljanna a cikin yan aljanna suna cikin wannan halin innahum lafu aishin tayyib su suna cikin rayuwa mai dadi wannan yana cikin majmu'u fatawa na Sheikhul Islam bin Taymiyyah mujalladi na 10 shafi na 647 thumma sannan ala fardi anna ba'd al-mujrimina naja muqaddara cewa dole ne wasu daga cikin kunnan masu kashi su tsira min azabid dunya daga azabad duniya فأين هو من عذاب الآخرة الذي يبدأ لحظة خروج روحه من جسده يا زيد عذاب اللاهرة wanda zai fara daga lokacin da rai zai fita daga jikinsa shi yasa kaga wajen daukar ran sai Allah ya tanada mala'iku guda biyu akwai wannazi'ati garda da kuma wannashidati mai kai ko ba kai karatu ba kaji an ce garda ka je ka duba abinda malaman balaga suka ce kalmar naza'a maimakon a ce wan nazi'ati naza'a sai aka kawo naza'a sai aka ce garka wanda kuma mun san cewa asalin annaza'u shine fusgar abu yasa Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka duk wanda kaga yana da mulki ya sauka sai dai buwa ya gagare misali ya nuna mai isa sai karba abu ba dan yana so ba to haka ran dan adam take bai so haka lokaci zai war ruhu fika udiyatan udita saturadduha darraga minka wa tuslamu rai da ma haro aka baka lokaci na wanda suka baka za su ce ka ba su so ba wai lallaba ka za ba to yanzu ya danganta in ka zama mujrimi a turo wannazi'ati garka fusga za su shi yasa da aka ce wannazi'ati ba a ce naza'a ba sai aka ce wannazi'ati garka sannan akwai kuma wannan shidati ne na shida wanda ko ba kai karatu ba daga jin kalmar nishadi ai ba mata buƙatar fasara ko to shine sai malin yace wali hada qala ta'ala saboda haka ne Allah ya faɗa mu'abbiran bil fi'l al madi yana ta'abiri da fi'lun madi alladhi yadullu ala tahaqququ wanda ke nuna cewa lalle tabbas abin siya faru sai ce ata amrullahi kace musu al'amarin Allah ya riga ya zo fala tasta'jiluhu ai ba sai kun yi gogawa ba وأمر الله هو عذابه الذي توعد به المجرمين الأمر الله كما شيني عذاب الدي ومجرمين ما سكن ننقشي القول من أعدائه وأعداء رسله مكيا منزننسا wannan ya zo cikin at-tabari mujalladi na 7 shafi na 577 malam yace fa innahum mahamam taddat bihim ajaluhum di yadda ajalin su yayi tsawo fa innal adhaba waqi'un bihim la mahala ba shi yasa Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad ba ha yana madakata kai kake ganin akwai wani abu da zai gaga wa yuqalu lahum za a ce musu yawmal qiyamati wa hum fin nari suna cikin azaba yuftanuna ana musu azaba za a ce zuqu fitnatakum ku dandane azabar ku hadha alladhi kuntum bihi tasta'jil wannan shine abinda kuke cewa in an isa kawo a nan duniya in an ce Allah in ya isa ya kawo ya kawo kuma a lahira haka Allah zai saka wasu a wuta a ce wannan ita ce azabar da kuka yi ta shan an isa kawo ku ga ta ku cikin ta
wa min isti'jalil azabi wa min isti'jalihim al'adab daga cikin abin da suke cewa a gaggauto na azaba isti'jalu qiyamis sa'a su ce alqiyama ma ta tashi yanzu qala ta'ala Allah yace yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha wa inda basu imani da ta suna cewa to ta tashi mana yanzu wadhalika bimithli qawlihim lirrusul alaihim assalam wannan saboda kwatankwacin maganar da suke faɗa wa manzanni na Allah subhanahu wata'ala me suke ce musu Allah madaukakin sarki yace wato mata hadal wa'du suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin zai cika sai su kalli annabin sai su ce me mata hadal wa'du in kuntum sadiqin in dai alƙawarin da aka yi cewa alƙiyaman nan tana zuwa da gaske ne to yaushe ne an fahimta ai wa yaquluna zalika takdiban suna faɗan wannan ne saboda ƙaryatawa ko to anan ƙasa da yace mata hadal wa'du in kuntum sadiqina nan ba da bi sai ce hadhihi al-aya wannan ayin waradat fil qur'ani ta zo a cikin alqur'ani so nawa so shida waradat fil qur'ani al-karim 6 marratin so shida fi 6 mawadi'a a gurare guda shida ahaduha fil anbiya'i wan namli was sab'i wa yunus wal mulk sai ce ka duba Muhammad bin Abdul Aziz al-Musnad Tanbih al-Huffaz lil ayat al-mutashabih al-alfas zaka ga wannan an fahimta ai da kuma yadda ya faɗa guda shida ne a cikin alqur'ani sai dai kawai daya cikin suratul sajda yayi kama da juna in baka kiyaye ba zaka dauka guda bakwai ne malam yayi wahami ne kaga nan cikin suratul yunus da ya faɗa aya ta 48 shine wa yaquluna mata hadal wa'd in kuntum sadiqin sannan suratul anbiya'i aya ta 30 da nawa 8 shine wa yaquluna mata hadal wa'd shima in kuntum sadiqin namli aya ta sha nawa 71 wa yaquluna mata hadal wa'd in kuntum sadiqin amma suratul sajda wa yaquluna mata hadal fatahu ne in kuntum sadiqin ina fata an fahimta sai kuma suratul sab'a wa yaquluna mata hadal wa'd in kuntum sadiqin aya ta 29 sai kuma suratu yasin wa yaquluna mata hadal wa'd in kuntum sadiqin aya ta 48 sima sai kuma yaquluna mata hadal wa'd in kuntum sadiqin suratul mulk aya ta 25 to wan kabi yadda malam ya faɗa guda shida ne amma wani kar yazo ya hada da yaquluna mata hadal fatu yace a'a malam yayi wahami shi ya faɗa maka wanda babu wa yaquluna mata hadal fatu in kuntum sadiqin to shine sai malam yake cewa yaquluna dhalika takdiban wastiba'adan wa inadan suna faɗan wannan da ƙaryatawa da kuma nuna abun ba zai yi ba da kuma kangarewa fa amara Allahu rasulahu an yaqula lahu Allah sai umarci annabi ya ce musu kulka ce musu la amliku li nafsi darra ba mallaka wa kaina cuta ba wala naf'an ko amfani illa ma sha Allah sai abinda Allah ya so in mallaka saboda kulli ummatin ajal ai kowace al'umma akwai ajalin da Allah ya sa mata shi yasa duk yadda kake jin haushin mutum baka isa baka kalle ka ci ya mutu wallahi dole sai an jira sai lokaci yayi idza jaa ajaluhum in ku ajalin su yazo fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimu ba za a yi jinkirin sa'a ba lokaci to bambancin wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ainihin wato alqur'ani an fahimta yi na maganan sa'a to sai ka kiyaye duk inda ka ga galibin ijlaqin kalmar sa'a a qur'ani da alif da lam to yakan yi maka maganan abin da ya shafi alqiyama ne amma in kaga sa'a na kira a qur'ani to yana maka maganan abin da ya shafi lokaci ne ba alqiyama kaman nan fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna kaga wannan cikin surat yunus da akwai kwatankwacin inish walikulli ummatin ajal idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun akwai a suratul a'raf yanzu laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'atil usra kaga nan duk da akwai ma'arifa ta fuskar idafa amma kaga sa'a din ba alif da lam yake da ainihin wato shi ba wa yawma yahshuruhum ka'allan yalbasu illa sa'atan min an-nahari yata'arafuna bainahum qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i llahi
har zuwa ƙarshen abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa da kuma walau ya'khidullahu bi zulmihim ma taraka alaiha min dabatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin min fa idza ja'a ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. To galibi sai an kiyaye bambancin as-sa'a a Qur'ani da alif da lam da kuma as-sa'a wanda yake zuwa mai nakira. Ina fata an fahimta. Wa fi mai kaga sai ya ce wa fi mawdi'in akhar a wani gurin amarahu Allah ya umarci annabi an ya kula lahum ya ce musu asa an yakuna radifa lakum ba'du alladhi tasta'jilu. Mai ma'anan akan ce radifahu radfan an fahimta shine akan ce radafa dahu shine idan abu ya zo masa bagatatan ba tsammani. Kaga shi yasa da suna tambayin yau shine alkiyama Allah ya ce kul asa an yakuna radifa lakum ba'du alladhi ya kusa zuwa ba tsammani sashin abin da kuke ta an isa a kawo ita ce alkiyama. Ai dana waqtaraba ya kusa ya kusantu. Wannan ya zo jami'ul bayan. Wa fi mawdi'ir rabi a waje na hudu ajabahum rabbul izza bi qawlihi Allah ya ba su amsa yace ma yanzuruna ba komai suke jira ba illa sayhatan wahida faci tsawa daya ta'khuduhum wacce za ta kama su ita ce alkiyama ta zo. وهم يخصمون لوكتين ذات دوسنا حسوما يختصمون في أمر الدنيا من البيوع والشراء ويتكلمون في المجالس والأسواق أنشغلتو أنا تقدم أكاسوا دمي دسيروا أنا تكون ونن القيامة ذات دو شيسا الله يتي متى واقع yanzu nan da muke zaune a masallacin nan yanzu ba ga dakin an yi ba dalla yanzu kowa ba yana zaune a masallacin nan bane saboda yana da tabbas ginin nan ba zai faɗo ba. Yanzu ana zaune cikin nan gurin da za a ji ginin nan ya dan fara motsi ya sun kai alga ta mala ya zai ai ba wanda zai jira cewa ai in ka muta masallaci kai shahada wanda duk kaga ginin nan ya taso yayo ƙasa ya same shi to sai dai in Allah ya rubuta sai ya cin mai anan. To haka fa alƙiyama Allah ya ce kawai idza waqa'atil waqi'a mutane na rayuwa ana ta harkoki ba wanda ya tsammanin za ta faru ko sai dai ta faru shikenan shine waqi'a din. To shine malam ya faɗi wannan kaga to lokacin da za ta zo musu Allah sai ya ce to fala yastati'una tawsiyatan ba za su iya yin wasiya ba wala ila ahlihim yarji'un. Mutum ya baro gida sun yi sallama da matarsa da shi da matar sai dai a haɗe gaban Allah an riga an gama. Ina fata an fahimta. To bari mu garasa wa min asalibin fisti ijari daga cikin uslubin su wajen gaggauta qauluhum fadasu ta rabbana ajillana qiddana Allah ka gaggauto mana da rabon mu qabla yawmil hisab gabanin tashin alkiyama. Wal qittu wahidul qututi wa hiya al kutubul bil jawaid shine littattafan da take dauke da kyaututtuka wal huzuzi da babbar rabo. Wannan as-sadistani nizahatul qulub shafi na 162 da al-Imam Tabari Jami'ul Bayan juz'i na 10 shafi na 560. Wal ma'ana annahum sa'alu rabbahum sun roki Allah ta'ajila sakatihim Allah ya gaggauto musu da ainihin wato wani irin sakamako bi huzuzihim wanda yake dauke da raban su min alkhair aw sharri na alheri ko sharri alladhi wa'ada Allahu ibadahu wanda Allah ya bayin sa alƙawari an yu'tihum wanda zai ba su fil akhirah alahira qabla yawmil qiyamah fi dunya abanin alqiyama kafin ma aje lahira sun ce to in sakamako ne to addillana qiddana in azaba ne in ba yi imani da kai ba to Allah ya fara yanko ta tun daga duniya kafin a ta in alheri ne to a dan bantaro wani abu anan mu dan fara tabawa kafin a can kaga shi yasa da suka faɗi wannan Allah sai ya ce wa annabi isbir ala ma yaquluna wa zkur abdana dawud dal aidi innahu saboda magana banza ce shi yasa sai da aka ce wa annabi to kai hakuri akan abin da suke faɗa maka kaga istihza'an saboda isgiri bi wa'dillahi azza wa jalla da alƙawarin Allah wa ta'annutan da kuma ta'annuti wastikbaran da girman kai fa illam bi wa'idillahi da alƙawarin Allah kacewar Allah kaga saboda suna da isgili da kacewar Allah fa illam yajid hadha al-uslub wannan uslubin bai ba da fa'ida ba bai amfanar ba wasara ad-du'afa'u masu rauni suka yi gaugawa ilal imani bir rasul zuwa ga imani da manzon da Allah ya aiko
to laja al mujrimuna ila uslubin akhar fi ta'annuti sai kuma su caja hanya an yi yadda za a wawaye mutanen gari su fahimce su bi su sun ki sun ba annabawa yanzu sai a canza wata hanya ta daban haka fa suke yi ba an nuna min lokaci yayi zan rufe karatun nan da maganganu guda biyu magana ta farko ita ce abin da yake faruwa yanzu a yankin ƙasashen larabawa yau kun san wasa-wasa da rigimar da aka fara daga bayan nan wanda Hamas aka fara rigima da ita da Isra'ila wanda in kana neman ula'ika hum sharrul bariya in ka zo kan Bayahudi to an gama annabi duk iya maganarsa da uslubinsa mai kyau na wa'azi wallahi bincike ya nuna har annabi ya bar duniya shekara 10 da ya a Madina ba a samu Bayahudi cikin hannu haka sun musulunta ba to ka je ka duba irin su qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani isra'ila sai ya ce maka ka Abdullahi bin Salam wa ghairi sai ya ce maka kama Abdullahi dan Salam da wasansu cikin Yahudawa to abinda Bahaushe ke cewa Allah ya wadaran naka ya lalace wayanda suke kokari sai sun kare ina faɗa wata magana anan da wasu gurare amma mutanen mu ba sa yadda yanzu wani daga cikin manya saboda yadda shugabannin suke taka dan ada wani taro za su tafi wata ƙasa da shugaban ƙasa amma sai da yace da Allah ayi mana magana saboda kar a gansa a can mu zo mu hau kansu mai ta magana a social media amma ni'imar da malamai suke da ita na su faɗa abu suna da yanci a ƙasan nan ko kun san cewa a ƙasashen Laraba malamai ba su da wannan dama Allah ya sa an fahimce ni to wani ma ba ma yanci ba ma zagi zai kafe shugaba ya dura mai a shari'a ya mai mummunan addu'a wanda muka je umara da su kai alkana mun je Badar akwai wanda muka je gidan shi aka kai mu muka zauna tare da shi bincike ya nuna mana cewa yana ɗaya daga cikin jikokin Abu Zar Gifari ta fuskar salsala tattauna kai muke so mu yi da shi ba kuma akan wani lamarin ƙasa ba a'a kawai a matsayinsa na wanda aka ce mana yana da alaƙa da shi jini ne na wani daga cikin sahabbai muna so mu tattauna da shi yace wala ba je ba saboda ya taɓa yin magana so ɗaya a social media gwamnati ta mai wani kuma ƙarƙashin wani yake so ya tsaye ya tattauna da mu wallahi akwai matsala ba fa zagin gwamnati zai ba fa matsalar ƙasa da fi da zami a matsayinsa na jikan sahabi ya ce to wallahi in yi akwai matsala ba zai ba to sai nan to ka je ka bincika yanzu nan sai a zo wani ba kusan daga duniyar da ya tuhu ma sai a gama sallah sai ce ma liman da Allah yana buƙatar a bashi minti 5 zai nasiha ai yanzu ba aikin hajji ake zuwa ba ai ka je ga masallatan nan a Makka da Madina duk izalaka da salafiyarka ƙariya kake yi a gama sallah masallaci kawai ka miƙe ka ce wai liman ya baka minti 5 ya san in ya baka minti 5 bala'in da ya baka ya sani wannan bai yiwa to sai gashi duk irin azabtarwar da Isra'ila take yi wa al'ummar Falasɗina na rantsi da Allah wasu bidiyoyin ba na iya kallon su irin yadda za ka ga ƙananan yara sun tagayyara babu abinci babu magani ruwan sha ma sai a hankali to ana cikin irin wannan yanayin fa wanda ta bayyana ƙarara abinda Isra'ila take yi akwai hannun su Trump a ciki
kuma Trump bai ɓoye wa duniya ba, ya nuna yana goyon bayan Isra'ila akan wannan ta'addancin 100%. Allah ka tsinewa mutanen nan albarka. Amin. Allah shi yasa malam wani da aka ɗauke mai takalmi a masallaci ya ce alga ta malam kullum roƙon Allah kuke Allah ya yi mana rahama. Ai ya kamata ku dinga roƙon Allah, Allah ya ƙara wa jahannama zafi ne. To wannan fasadin da waɗannan mutanen suke yi, kai ka san da Allah bai yi wuta a lahira ba da an cuce su. A ƙananan ya to ana cikin wannan sai ga Trump ya tashi yana zagaye ƙasashen Laraba. Wasu ƙasashen ma kaga an jera mai 'yan mata Larabawa sai an nemo inda suke da gashi har baya suna karkada wa gashin su ga Trump. Kai ka ce wa'annan mutanen ayoyin da duk suke da alaka da alwala wal bara'u, ta ina ne al'umma za ta fahimci ga 'yan uwanku musulmi suna cikin irin wannan halin? Yanzu da ya shiga Makka ko kuma ƙasar Saudiya, ba wai kwambai ta motoci ba a ƙasa, a'a kwambai har ta jirgin sama. Ana cikin irin wannan yanayin da kowa, hatta ƙasashen da ba na musulmi ba masu adalci da insafi sun yadda cewa abin da ake yi ma al'ummar Falasɗinawa ta'addanci ne, zalunci ne, ya wuce gona da iri. Kuma su Trump ɗin nan suna da hannu a cikin waɗannan ababe da ake yi ma ainihin wato al'ummar musulmi. Amma ana cikin wannan yanayin da ya tashi, ku duba ku ga irin girmama wanda ake yi in ya shiga ƙasashen Laraba wannan, saboda lalacewar da shugabannin suka yi. Ku duba duk yadda kuke ganin shugabannin mu na Najeriya suna da matsala, ai matsalar su bata kai inda yanzu za a ce za irin wannan shugabannin anan suna da wani abu su yi, amma su can gaba gade suke. In kana malami ba wa kai magana direct ba, indirect in ka yanzu ka je ka bincika ka gani malamai nawa ne yanzu ka sani a kulle, an kulle sa ƙasar Saudiya sama da malami 2000 ke kulle. Kai an faɗa maka anan cewa Allah ya maka wata ni'imar da bai yi min wasu a gurare ba. Nan ƙaramin yaro ma yana iya kafa kyamara ya ɗura wa shugaban ƙasa zagi, amma ciki kwadaja ko da siraran kafa, kuma ya koma gidansa ya kwanta. Ka je ka gwada a can ka gani. Ka je ka gwada a can ka gani. Ba kai ba, malamai ma rantsi da Allah, wani in dai zai yi magana to daga lokacin da zai ta dama ya shirya yana yin teguri ba ƙasa. In ko bai ba ƙasar ba, ko ya mutu a ɗaure ko kuma ya tafi lahira nan take. Yadda fa ake yi kenan fa. To abinda nake so in aika sako zuwa gare shi shine yana da kyau a fahimci shugabannin Saudiya a baya sun yi ƙoƙari. Allah ya saka masa da alkhairi wajen ba da gudunmawa ga yaɗuwar addinin musulunci a faɗin duniya da aƙida da waye. Adalci shine ba yadda za a yi duk wani malami da zai zo da sunan shi ahlus sunna ne ya ce sai ya kara ɓannar da ake yi ta kowane fuska, to wannan kuma ha'inci ne, cin amana ne. Inda suka yi daidai ana tare, inda ba a yi daidai ba awa. Ka faɗa min ta ina zan gamsu ina kallon abin da kullum sai na yi kuka na ida da na zuciya akan ƴan uwana musulmi, halin da suke ciki a Falasɗinu. Na rantse da Allah babu wani mai imani da zai ga abin da yake faruwa kullum. In dai zaka ga abin da ke faruwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kai kuka abin da ke faruwa a Falasɗinu. Haka ne ko ba haka bane? To amma ana cikin wannan yanayin sai aka ce gashi ya tashi ya tafi ƙasashen Laraba, sarkin kaza
ya ɗauki jirgin sama kyauta ya ba Trump wanda kuɗinsa ya kai dala miliyan 400 a daidai lokacin da 'yan uwan shi musulmi a Falasɗinu ana kallon irin kisan ƙare dangi da ake musu, ba ma a iya fitowa a nuna cewa ana tare da su ballantana a ba su gudunmawa. Wannan akwai wani malami da ya isa yi fatawa a duniya ya ce wannan abin daidai ne? In ka ce wannan abin daidai ne, ai alaƙa ce ta ƙasa da ƙasa da ƙasa, to maganan ai ba ma inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ice ai koyi da su. Sai a nan gurin cewa walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Har yau mutanen nan galibi su suke da arziki, su suke da kaza, su suke da kaza, a samu wahada haɗin kai ƙwaya ɗaya na ƙasashen musulmi a duniya wanda za su tinkari matsalan nan ko da ta hanyar su ba ɗan uwansu musulmi ne gudunmawa, amma an kasa. So zancen gaskiya wa'incan shugabannin a baya sun yi ƙoƙarin su akan abin da za su yi na ba da gudunmawa, amma hukuncin shugabannin baya ba shi bane hukuncin shugabannin yanzu. Kamar yadda shi Abdullahi Gwanda yake faɗa cewa sukkanuhum ghayral ladina biha qablu, wanda ke zama yanzu a Saudiya ba su bane waɗanda ke zama a Saudiya shekara 50-60 da ta wuce a baya. Wayancin tilka ummatun qadami laha ma kasabat wa lakum ma kasabtu, abinda ya riga ya gabata akan wayancan. Yanzu kowa ya sani da a Saudiya akwai hay'a na al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, hizba ce. Yanzu ka je ka bincika sun rage mata ƙarfi ko ba su yi ƙasa da ita ba. Aka zo aka kirkira hay'atut tarfi. Tarfi ai kowa yana kallon yadda ake gayyato mawaka daga sassan duniya suna da ƙasar ana ne. To sai kuma wannan akwai wani malami a duniya da ya ce wannan abin daidai ne. To duk malamin da ke so ya zauna lafiya inda suka yi daidai ka yadda cewa daidai ne nan ana tare, amma a irin nan wallahi ba yadda za in fahimci wannan karatun, in gane wannan karatun. Ina kallon halin da ƴan uwanmu suke ciki kullum, a rusa masu gidaje, a kashe na kashewa, babu abinci, babu ruwa, babu magani, sannan wani ya tashi ya je ƙasashen su wa'inda suke da damar da ya kamata su taimaka mawa. Irin wannan abin ne fa janyo a babin tilas, babu yadda mutanen Falasɗini za su yi a lokacin da suka rasa wanda zai taimake su, sai ƙasar Iran dole da suka miƙo hannun taimako suka karɓa. Amma wani wanda bai sani ba sai ya zo ya musu hukuncin cewa tunda sun yi alaƙa da Iran ƴan waye, bayan ko ba haka bane. Taimakon suke nema, kun ba haushi cewa wanda ruwa iciyo shi in ka miƙo mata takobi me zai ba kama zai ba. A ce malam a ɗauki jirgi ƙwaya ɗaya a ba mutum kyauta. Ka gani ga ƴan uwansu musulmi suna buƙatar gudunmawa, wai Trump wai ƙasashen Laraba ke haɗa mu kuɗi wai saboda gobarar da ta shafi Amerika. Dan Allah wannan ba lalacewa bane, ba abun bakin ciki bane. To kada wani zai ruɗe ka da wannan. Malaman Saudiya sun yi kokari, Allah ya saka masa da alheri wajen karantar da aqida mai kyau. Gwamnati a baya ta ba da gudunmawa, amma wa'annan na yanzu da suka zo wallahi kokarin suke sai sun kwanta abin da wa'ancan na farkon suka yi. To daga inda suka yi daidai muna tare, inda ba su yi daidai ba a tare. Dama ba wani wanda Allah ya dora mana sai mun bi shi 100% in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Ba wata ƙasa bace ma'aunin mu, alqur'ani da sunna shine me ma'aunin mu, kuma da shi muke auna kowa kai daidai ko baka daidai ba. Wayannan ƴan uwa namu muna roƙon Allah ta'ala kai musu mafita, Allah ka kawo musu dauki, Allah ka shiga lamarin su. Wa'annan mutanen kuma da su da duk wanda yake ba su gudunmawa ta ɓoye da bayyane,
Allah ya tsine masa albarka Allah kada ya sa ya bar duniya sai ya bayyana kaskantacce ne wulakantacce ne wannan shine addu'ar da muke kuma duk wanda sakon mu zai kai mai a ko ina kake in dai musulmi ne kai to mafi karancin kalmar da zaka shine ka taimaka ma bayan Allah nan da addu'a bai kamata ba a ce abu ya gitta na irin damuwar da suke ciki a ce kana musulmi ko addu'a baka iya musu to muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya kawo musu dauki da kansa wannan shine addu'ar da muke yi wa bihadal qadri kifaya magana ta biyun sai gobe a karatun ashiba za mu yi ta wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh